Manan live ran fara zuwa ta kanka mu ji sakon hannunka na san akwai sakonni jingim alabashi idan muka ji naka sai ita ma anti ta karanto mana nata kafin a dawo kan dan autani wan karanto nawa a to ai haka ne wannan ni ne dan autan wannan ni ka ban mun dai ni wannan wallahi idan ka kinsa ina ganin cewar zaka iya ba mu naka sakon na masu ya kafin daga baya kuma ni ma in karanto nawa to ga sakon da yake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ki amintacciyar zuciyata zuciyata na kewarki idanuwana na kewar ganin kyakkyawar fuskarki kunnuwana na kewar jin daddadin muryarki mai kama da sarewa mai tabbatar da nutsuwa da farin ciki a cikin zuciyata zan yi kewarki daga yanzu har zuwa safiya sakon yace amincin Allah ya tabbata a gare ki amintacciyar zuciyata zuciyata na kewar wato zuciyata tana kewarki idanuwana na kewar ganin kyakkyawar fuskarki kunnuwana na kewar jin daddadin muryarki mai kama da sarewa mai tabbatar da nutsuwa da farin ciki a cikin zuciyata zan yi kewarki daga yanzu har zuwa safiya mana sako ne da aka tura shi da daddare kuma mun same shi daga dandalin mu na WhatsApp daga wani Nafiu Naf na'am shi ne turo mana da wannan sako eh gudunmawa ce daga gare shi eh sai ka ji ya burge ka ina fatan ka tura shi yawa shi ne to gare ki ke wata karantu mana naki kafin ni ma a zo kaina to akwai sako da yake cewa sanka yaro a zuciyata zai kone min raina ka zo ka gaza in ya kone rai shanga a'a ba irin wancan konewa ba ai to na soyayya ka zo ka agaza in na rasa ka so na daina har abada muryarka akwai taushi da zaran na saurare ta ta kore min duk wani kishi sanka yaro a zuciyata zai kone min raina ka zo ka agaza in na rasa ka so na daina har abada muryarka akwai daɗi muryarka akwai taushi da zaran na saurare ta ta kore min duk wani kishi hanna shan ruwa komai ma daga sani a ne wadai to Allah sauke ha wanda kuma daga bangare na shi ma sako ne na wanda idan zaka tura shi yayin da zaka kwanta bacci irin daren nan ya tsala watakila ma ka kasa baccin kila kuma kana magagi ma bacci ya fara ɗebe ka kin san ita soyayya wani lokacin akwai dan samfurin ƙarya wanda kusan halin ne a soyayya yau da kadan kan ba mata yace a duk lokacin da nazo kwanciya tunaninki kan bijiro min a zuciyata yadda bacci yakan gagari idaniyata amma da na tuna irin yadda sanki ya zama abu mafi muhimmanci a rayuwata nan take na kan dulmiya cikin tafkin tsantsar kaunarki wanda hakan ke sawa bacci ya dauke ni hakika ke ce wadda nake so kuma nake fatan na rayu tare da ke har abada ina son ki hubbina mijinki shi ka saka sunanka a jiki shi ma wannan sako da mun sami shi ne daga dandalin mu na wato WhatsApp kenan inda Umma Adiya ta turo mana shi sai da akwai yan gyare-gyare wanda za ta iya jin kalaman da nata ne sosai gaskiya a ciki yace a duk lokacin da nazo kwanciya bacci tunaninki kan bijiro min a zuciya yadda bacci yakan gagari idaniyata amma da na tuna irin yadda sanki ya zama abu mafi muhimmanci a rayuwata nan take na kan dulmiya cikin tafkin tsantsar kaunarki wanda hakan ke sawa bacci ya dauke ni hakika ke ce wadda nake so kuma nake fatan na rayu da ke har abada ina son ki hubbina mijinki sai ka ce ko Kamal ko ka ce Abdullahi Sanan Doguwa ko ka faɗi dai wani abu wanda zai zama cewa ya dace da sunan naka domin ita wannan kalma ta ƙarshen sa uka ce mijinki wani wani jaddada wani a tare da wani tasiri ita kadai wannan ka tura sai ce saurayi ai kusan haramun ne ma kana tare da kuna soyayya da mata ta yarda kuna santa ana soyayya ta rayuwa aure a cikin dinga kin sai da ruwa ko sura kai mijinki kawai wannan kalmar ki ta kai ta mijinki an tura gaba da daddare kawai ka rubuta mijinki yana miki sai da safe ka tura kaga irin farin cikin da zai gaskiya wannan ba karamin sako bane ba wanda kuma waɗannan su ne sakonnin mu na wannan makon guda uku da muka karanta wanda ina ganin cewar
kamar yadda aka saba idan aka dan karanto sako aka dan girgije kadan idan aka dawo kuma to sai mu shiga cikin maudu'in namu na wannan makon kai tsaye a dakace mu ga Abdul Di MJ a cikin wakarsa wanda take da lakani da soyayya kai tsaye a dakace mu so daya kauna daya kalma daya karge mini alƙawar